To fa sarkin mayu ya fito ya barranta kansa akan wasu maganganu da wacce ake tunanin cewa ya ce ana yi masa wahayi yayin da ya sha suka daga gurin wasu malamai. Bara in sa muku kaɗan daga cikin martanin wani malami. Ana ce mai sarkin mayu yana ta raban wasu addu'o'i, mutane suna ta dauka suna dorawa akan wannan dinnan, amma ba su da tunanin cewa wannan addu'ar mai ingancin ta. Yanzu je abinda naje na faɗi, sarkin mayu ake ce mishi, na ji dan Nasarawa ne sarkin mayu. Abin da zai baka mamaki, na ji wani TikTok nashi da yace yayi munajati da ubangiji na tsawon sati daya, ya bashi wata addu'a. Wallahi wahayi ne kawai, ban matsa da ido sauraron ji ba, kawai sai na mishi wannan nace kai ma an fara maka wahayi kenan. Nace to Allah ya mana maganin ire-iren wannan. Dalilin ne yasa sarkin mayu ya fito ya ce fahimtar sa ne ba a yi ba akan abin da ya faɗa. Wannan dalilin ne yasa wasu malamai suke sukar shi. A kuwa zamani na tabi'ina ba wanda ya sai cewa ana saukar mishi da wahayi balle ni da ba kowan kowa ba. Akwai ta bidiyo da ne wadda ne kalma ta munajati, sabanin fahimta wani malami sai zo ke cewa na ce ana saukar min da wahayi, wadda kuma ba haka bane. Wannan abu da ya faru yau zai kai kusan kimanin shekara 2 da na je kalman da malamin yake faɗa, sai na ce to a wannan bidiyo ya mun fahimta daban sabanin fahimta, sai na ce yara su cire bidiyon, kuma duk wanda ya ɗora bidiyon ya cire shi. Kuma an cire bidiyon, yanzu aka ba mu da ma bidiyon, kuma wanda suke ɗauka bidiyon ma ba su da shi, ban san ko wani yana da wannan bidiyo ba. Dalili na amfani da wannan kalma na munajati shine akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal musalli yunaji rabbahu, ma'ana shine mai sallah yana ganawa ne da ubangiji shi. Haka zalika idza kama ahadukum fi sallah fa innahu yunaji rabbahu, idan ɗayan ku ya tsaya cikin sallah to yana ganawa ne da ubangijinsa, ma'ana shine munajati. Dalilin da yasa na yi amfani da wannan kalma, na yi istihara kuma na yi lafulfuli, sai na ji wannan addu'an a zuciyana, wanda kuma ba wai kirkiro shi ne ba, hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin abin da ya faru da na kawo wannan kalma, sabanin abin da mutane suke fahimta ba haka bane. Wannan shine yasa mutane suke ta cewa ni nayi munajati kuma ana saukar min da wahayi. Wannan ba haka bane, ba gaskiya bane. Da wannan shine zan mika sako ga dukkanin masoya da jama'a wanda suke fahimta, su fahimci abin da nake faɗa ba a wasa da Allah.